Da yawan masu kallona na san sun san wannan ganyen, wannan ko wannan. Waɗannan ganyaye duka abu ɗaya ne, wato ganyen zogale wanda Turawa suke kira da suna moringa. Zogale yana da manya-manyan fa'idodi tare da amfani mai tarin yawa ga lafiyar ɗan adam. Komai na jikinsa yana amfani, ganyensa, ‘ya'yansa, iccensa tare da saiwarsa, komai fa yana da amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Bari mu fara a taƙaice. Ganyen zogale ana amfani da shi ta hanyoyi da yawa. Na farko, masu fama da matsalar ciwon siga suna shan ganyen zogale bayan an yi garinsa, a riƙa sa shi a cikin ruwan ɗumi ana sha kamar shayi. Yana taimakawa sosai wajen samar da sinadarin insulin a cikin jinin mutum. Hakan yakan daidaita sukari da yake cikin jininsa. Bayan haka, zogale ana amfani da shi wajen taimakawa domin narkar da kitse, rage ƙiba da makamantan haka. Haka kuma ana amfani da shi ta ɓangaren ƙarin jini. Yanda ake amfani da shi domin ƙarin jini, ana yin garinsa a riƙa sha da madara ko da nono. Yana taimakawa sosai wajen ƙarin jini. Bayan haka kuma, kai amfanunnukan zogale suna da tarin yawa, amma bari in yi gaba in dakata a kan ganyen. ‘Ya'yan zogale ana amfani da shi wajen samar da ni'ima ga mata. Mafi yawan mata da suke fama da matsalar rashin ni'ima, rashin jin daɗin mu'amala tare da wato maigida, akan yi garin ‘ya'yan zogale, a haɗa shi da ‘ya'yan kabewa a yi garinsu. Daga nan sai a riƙa sha a abu mai kauri, kunu, koko, nono, madara, zuma da abin da dai kike buƙata. Yana taimakawa sosai da gaske. Namiji ma zai iya shan wannan haɗin domin ƙarin wato shi ma tasa ni'imar. A taƙaice kenan. Ana amfani da saiwar zogale domin maganin sanyi, wanda sanyi ya addabe shi ya kasa yanda zai yi. Hanyar da za a bi a sauƙaƙe shi ne a samu saiwar zogale, a riƙa tafasawa ana sa jar kanwa kaɗan a ciki. Amma a kula sosai, masu fama da hawan jini ba sai sun sa kanwa ba, wanda kuma suke lafiya lau sai su sa ‘yar jar kanwa kaɗan a riƙa sha. Wannan magani yana da matuƙar fa'ida. Amfanunnukan zogale suna da tarin yawa, kawai sai dai mu faɗi iya abin da ya sawwaƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.